hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake ta mutu kowa da kowa sai gudu. Hanyar fatake, hanyar fatake. Ba mu da wani abin alfahari a duniya in ba noma da kiwo ba. Gaskiya Noma da kiwo shine abin alfaharin mu. Duk ɗan da bai samu tarbiyya a gidansu ba, dan ya samu kansa a cikin harkar ta'addanci, kar ka yi mamaki. Shaye-shaye ba yaro, ba babba, ba mace, ba namiji. Duk abin da kaga mutum ya samu sai da ya yi haƙuri. Saboda haka ina yi ma nasiha da gargaɗi ka tsaya ka bi harkokin duniya a hankali. Kai yaro, abin da ka zo mana da shi ka ajiye ka juya, abin murɗe maka wuya. a zalimi zaluncinsa ne yake gamawa da shi, mugu muguntarsa ce take tarwatsa shi. Don haka yanzu za ku ɗibi abin da kuka girba a hannu. Ɓarayin hanyar fataki, ƙarya kuke, mu zaɓi su kanku, ƙarya ku ta ƙari, ni ne maganin, ni ne mai babban sanda. Na gaji da zama da kai da irin abubuwan da kake yi, ba zan iya zama da kai ba. Mu hudu To, zuwa tudun wada. Wata rikekiyar mucijiya na yin gwara zan harbe ta, sai ta haɗiye ni. subhanallah. Sai da na kuma ko uku ne a cikin ta ko hudu. To da ta san ba sarki sai Allah, haɗiya ta masifa ce. Gaskiya. Da ne mutu buku a nan gurin sai ta amayo ni. Subhanallah. Ran da na fito shi ne rannan na Aka yi zuwa gida sunan shi. aka yi sunan bawan Allah. Da akwai kashe wani don bukatar wani. Da akwai safarar ƙananan yara. Da akwai fashi da makami. Wanne kake so? Aikinmu ne na jarida, haƙƙinmu ne mu samu labari duk inda yake don mu sanar da al'umma. Ƙasarmu wanda ya santa shekara 50 da ta wuce haɗa muke kanmu ɗaya, uwanmu ɗaya, uwanmu ɗaya. Da masu ilimi da manyan malaman ilimin addini da na zamani. In babu hanya, gaskiya wannan gari ba zai ci gaba ba. Wannan harkar tamu ba a tayawa, ba kuma a siya, sannan ba a siyarwa, sannan kuma gari ba mai ɗimbin yawa. Zan shayar da kai gidauniyar mutuwa, ko ga mata! Za ka fi mutuwa, idan mutuwa ma ta ganka, za ta tausaya maka. Walan keluwa a riga, walal keluwa 'yar kirki, sha riga, sha kirki.